Alhamdulillah jama'a, Netanyahu shugaban kasar mamaya ana ta daɗin cewa ya ci guba ko kuma ya ci abinci mai guba ya bata masa ciki yana nan kwance, an ba dakatar da shi har tsawon kwana 3 domin a nemi lafiyarsa. To a tsarin gaskiya Netanyahu ya fito da wannan siyasar ta cikinsa yana ciwo ne saboda irin kisa-kisai na shari'a wanda ake gudanar da shi a cikin ƙasarsa, musamman kisa-kisai na shari'a kusan guda 4 zuwa guda 5 wanda a yau ne ake tunanin cewa za a zauna a wannan kotun, kuma idan aka zauna a wannan kotun a yau ne za a yanke masa hukuncin da ake so a yanke masa na barin watakila ma wannan zaman zai iya jawo a tsige shi a kujerar da yake, ko kuma a rage masa matsayi sosai fiye da na da, ko kuma a cire shi ma gabaki ɗaya daina ba da umarni da kuma ba da labarai, musamman yadda 'yan ƙasarsa suka kai kisa-kisai kusan bila adadin wanda ake zaman jiran kotu. Na farko akwai cin hanci, na biyu akwai iyaye sojoji wanda yake tura 'ya'yansu ake kashewa ba dare ba rana, na uku kuma 'yan ƙasa sun kai shari'ar sun kai shi ƙara yadda ya sa ƙasar cikin masifa da cikin yaƙe-yaƙe. Na biyar kuma shine ana zarginsa da cin hanci na kuɗaɗe da yawa, wanda shari'a ce kusan guda 5 wanda ake jiransa a yau dinnan za a yanke masa hukunci a cikin ƙasarsa. Ga kuma 'yan zanga-zangan da suka zo suka taru a wannan kotun na ƙoƙarin cewa ba sa buƙatarsa, ya sa ƙasarsa a cikin bala'i a cikin masifa. To ganin wannan fa yau ne zaman ƙarshe, kuma ana ganin cewa ba zai iya tsallakewa ba. To shi yasa ya fito da wannan abin na cewa cikinsa ya ci abinci ya ci guba, wasu ce ya ci guba, wasu ce ya ci abincin da ya bata masa ciki. A'a, wannan yaudara ce da sotar irin tasa shi na kokarin yadda zai yi ba za a sauke shi ba, ko kuma ba za a yi siyasa ba, ko kuma ba zai jawo zaman lafiya a ƙasarsa ba, domin idan ya ja zaman lafiya za a iya kaiwa fagen cewa za a yi siyasa. Kuma sannan akwai 'yan siyasa ma wanda suna ganin cewa ya dakatar da komai, ya zo ya sauka a yi zaɓe, wanda idan aka yi zaɓen nan kuma an tabbatar da cewa ba zai ci ba. Saboda haka abubuwa ne kusan guda 5 a kansa, shine ya tilasta masa yin wannan ƙaryar. Ai sai da lafiya ake shari'a, to ba shi da lafiya yana kwance an bar shi kwana 3, to kwana 3 yana yi, kuma sannan kuma wani abin zai zo ya ɗauki hankalin kowa da kowa, a manta da maganar shari'arsa, a zo a ci gaba da kuma inda ya tsaya. Yanzu a cikin kwana 3 nan Allah kaɗai ya san irin abubuwan da zai fito da shi a cikin ƙasarsa na kashe-kashe da kuma na ƙara tunzirawa domin a manta. Saboda haka Allah ya ƙarasar da shi, Allah kuma ya kawo mana ƙarshen munafukan musulmai gabaki ɗaya. Jama'a, al'ummar ƙasar Jordan suna ta damun shugaban ƙasarsu da zanga-zanga babu dare babu rana, a lokacin da suke kira kuma manya-manyan ƙasashen Larabawa akan cewa su dubi halin da 'yan uwanmu na cikin Gaza suke, a lokacin da ƙasar mamaya ta zagaye dukkan inda ake ƙoƙarin karɓan abinci, ta ajiye sojojinta a wannan gurin, kuma ta tare wannan abincin, ta hana a ba 'yan gudun hijiranmu waɗanda suke zaune a Gaza. Hakan ya biyo baya ne bayan irin fafatawar da ake ta wuta, wanda a bisa dukkan alamu, ko kuma a ce a bisa dukkan alamu, mu muke samun nasarori akan sojojin mamaya a lokacin da ake fafatawa. To kasar mamaya ta rasa yadda za ta yi ta ɗauki fansa ko kuma ta ci galaba, shine ta zo ta matse 'yan gudun hijira wayanda nan ne kadai take ganin cewa za ta dauki fansa. To abun fa yanzu ya wuce duk yanda ake tunani. Kasar mamaya ta zo ta tattare dukkan inda ake bada abinci, kuma ta hana a shigo abinci, wanda a yanzu kasar a 'yan uwanmu na Gaza suna daukan kwana 5 kwana 6 basu ci ba, basu sha ba, wani lokaci suna daukan kwana 3, illa iyaka dan abincin da suka samu idan ya kare dole ne za su zo su yi layi a gurin da ake raba abinci, inda kasar mamaya ta tattare wajen raba abincin nan. Daga sun zo sun yi layi, ɗaruruwan mutane ko kuma dubunnan mutane, ita kuma kasar mamaya sai ta yi amfani da sojojinta su yi ta harbin mutane, kuma suna jefa musu bamamai, wanda ta wannan bangaren kadai a jama'ar mu na Gaza ana kashe rayuka da dama a kullum. Wato dai sun rake abincin kuma sun kisa bayar, kuma hesiye kuwan cewa a zo a karba abinci, a lokacin da mutanen mu 'yan uwanmu na Gaza suka fito da rububun gudu su zo su karba abinci, a lokacin da aka taru a wajen, ita kuma kawai sai ta buɗe wuta ta kashe iya wanda take so ta kashe, a lokacin da ita kuma ake iban gawakin sojojinta a wajen fafatawa a dukkan wani bangarori da cikin Gaza, wato na Falastin kenan. To wannan kuncin da dakarunmu suke da al'ummarmu da Gaza suke ciki, shi ya kai fagen cewa fa a yanzu haka al'ummar Jordan ba sa kwanciya, ba sa kwana a gidansu, kullum sun ɗauki zanga-zanga mai tadirshan akan cewa dole sai ƙasarsu ta yi magana, ƙasarsu ta yi magana, wato ƙasar mamaya ta saki wannan abincin, kuma suka yi kira ga dukkan malaman
manya-manyan malamai na duniya akan su fito su malaman musulunci akan su fito su yi magana akan a bude a shigo abinci kuma a saki wannan gurin da suke tarewa. Shi yasa ma za ku ga shugaban kasar Jordan ya fito ya ce wai zai yaki kasar Yahudu dan raina hankali, wai zai yake ta, mutanen da yake taimaka musu kuma yana boda tare da su. Shi yasa a yanzu 'yan kasar suka ce dole ne ya buɗe boda kuma dole ne ya ɗauki mataki akan abinda kasar mamaya take yi wa 'yan uwansu musulmai na Gaza, kuma dole ne kasashen Larabawa su ma su fito, kuma dole ne malamai su fito su yi magana. Ubangiji Allah sa mu dace. Allah